har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da kace za su yi ba sai da abun da mu yi saboda namu cewa wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda da me zai sa ku zakai bayan ga inda zaku je ku kashe kwarkwata idan ku zaba abin da ranku yake so ai na kenan Vento furniture life is A Vento furniture zaku iya samun kowane irin kayayyakin daki da Amarya take bukata dan yin adon daki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garabasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk Ango da Amarya da suka zo suka saye kayan adon dakin su a Vento furniture akwai kyauta ta musamman wadda Vento furniture ta tanada musu. Sai Amarya, kuma Vento furniture zamu je mu saye kayan daki da mu goro wannan garabasa. Kore kuwa Ango, na goyi da bayanka. Yauwa, Vento furniture. Ina angwaye da Amari, ku garzaya Vento furniture domin samun wannan garabasar kar ta wuce ku. Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: Shago mai lamba L32, 33, Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja jihar Lagos, lamba 25 Global Road, Ikoyi jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt jihar Rivers, ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.ventofurniture.com. Vento Furniture, mun zagaye ko ina.